Ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora a YouTube channel ɗin mai suna GMB Minister TV. Mun gode. Thank you, DJ. Ga Mr. GMB ya shigo wannan fili. Da Allah ta ba Mr. GMB. A ta mamar. Sele. A ji ka bude sele. Sai da kai ga da kai. Bikina da amarya. Bikina da amarya. Kai bikina da amarya. Bikina bikina da amarya. Bikina da amarya. Ai da amarya. Wajen Allah, alherin Allah kai ma ta kasuwa, ka gyara mai neman da kai, don watarin Allah, don ko gidan kuɗi, kai ta kasuwa, alherin Allah kai ma ta kasuwa. Kusa biya bi, biyu wata. Allah kai ma shuba, ka gama turari. Kuna da rikan takwal, kuna takwal, Najeriya, alherin Allah kai ma Najeriya, alherin Allah kai ma Najeriya, a yana yi kuma, ɗan takwal ba, kuna takwal. Najeriya mai nera, alherin Allah kai ma Najeriya. Bambano mun gata da bidiyon nan, baka mana leke, sai an cikin bidiyo. Bambano ka rinka canji kana lekawa. Najeriya ya kara dawowa. Najeriya. Alherin Allah kai ma Najeriya. Najeriya. Alherin Allah kai ma Najeriya. Adamsi mai waka, Adamsi, alherin Allah kai ma Adamu, Adamsi mai waka, a zana da yasi, wai na Soko Mono, alherin Allah kai ma Soko Mono, ya aiwa Adamsi, kuje waka Adamu, Soko Mono, ita Soko Mono, alherin Allah kai ma Soko Mono.
Ango zanga ta kawo ango. Hey, DMB. Gwamna, ayyar Allah kai ma gwamna. Jadu. Hey, Jadu, ayyar Allah kai ma gwamna.